garaya. Amarya ta Suleiman cike mai sanya ba ku da sake, ni ke dai nake yi wa take. Amarya zuciyar ki wanke, amarya ta Modibo Asma'u. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa official Ado Gwanja TV. Wannan dai tasha ta official Ado Gwanja TV tasha ce wacce take kawo muku update akan sababbin mawakan da muke da su na wannan lokaci. Kamar har kullum dama na gaya muku, indai kana tare da wannan tasha tamu mai albarka, za ka ke samun update akai-akai a kowane lokaci da zarar mawaki ya yi update ya ɗora. Shi yasa kullum nake ƙara jaddada muku ka kasance da official Ado Gwanja TV. Yadda za ka kasance a cikin wannan tasha tamu shine ka danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun yi update mun ɗora za ka gani insha Allah. Yau ma dai ga da wata sabuwar waƙa ta shahararren mawaƙin nan mai suna Nura M Inuwa. Kowa dai ya san da cewa Nura M Inuwa yana cikin shahararrun mawaƙan da muke da su na wannan zamani. Shi yasa ni ma ban yi ƙasa a gwiwa ba da na haɗu da wannan waƙa, na ce sai na kawo masoya na wannan gida namu mai albarka wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai suna Modibo and Asma'u. Hakika wannan waƙa na san za ku ji daɗin ta fiye da yadda nake tunani insha Allah. Kai dai ka kasance da official Ado Gwanja TV domin jin ƙarashen wannan waƙa ta Nura M Inuwa wacce ya tsara ta a wannan lokaci. Kawai abinda za ka yi mana shine ka danna mana alamar subscribing, sai liking da sharing da comment insha Allah, yadda da zarar mun yi update za mu gani. Ba iya nan wannan tasha tamu ta tsaya ba ta official Ado Gwanja TV tana kawo muku update akan mawaka, manyan mawaka da muke da su na wannan lokaci, kamar irin su Naziru Sarkin Waka, Ado Gwanja, Nura M Inuwa, irin su Salim Smart, irin su Auta Waziri M ta MJ, har ma da irin su Sadiq Asnanik. Duk muna tare da waƙoƙin waɗannan mutane. Insha Allah wanda kana tare da wannan tasha tamu mai albarka za ka ke samun update da zarar mun ɗora. Official Ado Gwanja TV ta kuce har kullum. Official Ado Gwanja TV.